danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun dora. Mun gode. A 'yan kwanakin baya ne dai aka fara buga wasan cin ƙwallon kofin duniya a daular musulunci ta Qatar. A bisa al'ada, yayin gabatar da wannan wasa, ana gayyato manyan mawaƙa daga ko'ina a duniya domin nishaɗantar da 'yan wasa da kuma 'yan kallo. Amma a wannan shekara, labari ya sauya gaba ɗaya. Ƙasar Qatar ta kawo gagarumin sauya ɓangaren wasan ƙwallon ƙafa musamman a wannan shekara. Maimakon tallata mawaƙa da aka saba yi yayin gabatar da wannan wasa, ƙasar Qatar sai ta mai da hankali wajen tallata addinin musulunci. Abin gwanin ban sha'awa kuma abin birgewa. Kama daga gayyato babban malamin addinin musulunci nan na ƙasar India wato Dr. Zakir Naik, zuwa dakatar da wasa domin gabatar da kiran sallah, da ma dakatar da buga wasa baki ɗaya domin gabatar da sallolin farilla, waɗanda abubuwa ne da ba a saba ganin su ba harkar wasan ƙwallon ƙafa a duniya. A gefe guda kuma, ƙasar Qatar ta hana shan giya, luwaɗi da maɗigo. A taƙaice dai, ƙasar Qatar ta cire tuta a ɓangaren bin dokoki da kuma yaɗa addinin musulunci wanda ya turawan yamma ba su yi tsammani ba. Wannan dai abin kunya ne ga ƙasashe irin Saudiya, waɗanda 'yan shekarun nan suka ba fasikai da munafai kofa suke ta ƙoƙarin lalata tarbiyyar da magabata suka ɗora su a kai tare da shigo da sabbin al'adu waɗanda ba a san su da su ba. Wannan namijin ƙoƙari da ƙasar Qatar ta yi ya ja hankalin malamai da dama inda suka tofa albarkacin bakunansu. Ɗaya daga cikin malaman wato Sheikh Muhammad Adam Albani Gombe ya yi bayani kamar haka. Yanzu ku duba ƙasar Qatar, jama'a. Ƙasar Qatar shekara 12 da ta wuce ta nemi a bata bakuncin gasar ƙwallo ta World Cup. A lokacin ba irin ashariya da zagi da turawa ba su yi ba. Ta bata isa ba ma, ba za ma ta ɗauka ba. Su yaushe ma suka waye ma da har za su iya ɗaukar gasa mai girma irin wannan. Suka yadda FIFA ta shimfiɗa musu duk wata ƙa'ida da ake bi wajen a gudanar da wannan gasa. Suka ce duk sun yadda. Duka suka gindaya musu dokoki, duk suka ce sun yadda. Tun daga wannan rana suka zo suka ci gaba da aiki domin tarbar wannan gasa. Kaga dai gasa ne wanda mu a musulunci ma akwai makala a kanta. Ko ba haka ba? Harka ce wanda a musulunci mu ba mu yadda da ita ba. Duk da wasu malamai suna bata kariya ta hanyar cewa motsa jiki ne kaza kaza, in aka kiyaye dokokin Allah da waye duka a je dai, amma dai ba a yadda 100% cewa ƙwallon abin yi bane a musulunci. Ina fata an fahimta. To amma abin da zai baka mamaki, ƙasar Qatar ta yadda ta karɓi wannan gasar. Me ya faru? Suka zo suka shirya wa gasar. Aka ce tun da aka fara shirya gasar World Cup a duniya kusan shekara 100 da wani abu, ba a taɓa shirya gasar da aka kashe kuɗi kuma aka ainihin wato ƙauyantar da turawa a wannan gasar irin wannan gasar da ake a Qatar. Bature ya gane shi cikakken typical villager ne, cikakken ba ƙauye, na rantse muku da Allah, sanda suka ƙauyantar da turawa wallahi, kuma suka shammaci duniya, suka shammaci ita kanta FIFA, suka yi wato betraying din tunanin kafirai da arna, suka nuna sun amince da duk wata doka. Da suka tahi dab ana dab da za a fara gasar, bai wuce saura sati 2 ba, sai suka ce to su ma kuma suna da al'ada, suna da addini. Yadda suka yadda da dokokin FIFA a zo a yi gasa a ƙasarsu, to kuma dole FIFA ta yadda ta mutunta addininsu da al'adarsu. Kuma duk uban da ya ce ba zai bi ba, billahi lalzi za su ci uban shi har sai sun kai shi kwano tukunna. Aka rasa yadda za a yi. A ce an fasa ba a isa ba. A ce za a yi dole sai an bi dokar addininsu da al'adarsu. Don haka sai ga filin ƙwallon jama'a an yi opening ceremony ɗinsa da menene, da karatun alƙur'ani. Filin ƙwallo, duk arnan nan kowa san da ya kasa kunne ya saurari ƙur'anin Allah. Haka ake bukata, ka zama wayayye kuma ka yi amfani da duk wani abu, ka musuluntar da wannan abun, ka tallata addininka. Kuma sannan suka ba wa Dr. Zakir Naik
suka bashi lasisi suka ce ya shigo ƙasar free of charge ya zo ya kafa wa'azi kuma su ga wanda ya isa ya hana. Yanzu suna nan sai musulunta ake ta yi. Haka ake bukata da kai duk matsayin da Allah ya kai ka kai amfani da shi wajen ka jawo mutane cikin addinin ka nuna mutane mai addini. Giya suka ce sun hana sha su ga shegen da zai sha giya a ƙasar. Haka suka dinga yi a wasu ƙasashe waɗannan 'yan ƙwallon sai su je su sha giya su yi tatil a filin ƙwallon su tada rikici a yi ta hayaniya da su. Suka ce to su ba za a yi haka a ƙasarsu ba. 'Yan luwaɗi suka hana, masu lesbian duk suka hana. Suka ce matsawar kana cikin Qatar wallahi kana yin wannan akwai doka ta kisa yanka ka za su yi ba abin da ya dame su. Saboda haka mutum ya taka ya gani. Ƙasar Jamus saboda suna taurin kai. 'Yan ƙwallo suka ɗiba a jirgin 'yan ƙwallon suka saka me? Suka saka hoton 'yan luwaɗi a jikin jirgin. Wallahi sanda suka shigo cikin ƙasar Qatar sai suka fitar da sanarwa cewa kada wannan jirgin ya yadda ya landin a cikin Qatar. Wallahi idan ya yi landin in suka kama 'yan cikin jirgin ba wanda zai fita a ƙasar wallahi. Da haka ɗayan biyu ko dai su haƙura da gasar gaba ɗaya ko kuma a sake kwana da su. A je a juye su a sake zubo su a wani jirgi wanda ba wannan hotunan 'yan iska sannan a dawo da su. Dole abin da aka yi kenan wallahi dole suka juya da jirgin. Suka je suka dawo a jirgin da babu wannan hayaniyar. A yanzu dai maganar da ake kusan mutum 130 sun musulunta daga fara gasar zuwa yanzu. Kai kana nan tukare da kai kullum ana cewa ka yada addini kaki. Ka yi amfani da damar da Allah ya ma ka haɓaka addinin ka kaki. Ƙasashen Laraba waɗanda ake ganin su ne ci gaban musulunci su ne jagororin musulmi sun ji kunya na rantse maka da Allah. Sun ji kunya wallahi. Su ya kamata a ce sun yi irin wannan abun amma su kuma ƙoƙarin kashe addinin suke yi. Ƙoƙarin sabbaba wa addinin fitintunu gayyato 'yan iska suke a cikin ƙasashensu. Ba da lasisi wa 'yan luwaɗi da 'yan rastilin mata suke a cikin ƙasashen. Sai ga ƙasar da take ƙaramar ƙasa kwata-kwatansu ba su wuce miliyan. Gwamba ta fi su yawa. Gombe ta fi su yawa kawai karamin misali yadda za ka gane. Amma yanzu duk duniya an yadda babu kasar da ta gino irin kasar Qatar. Duk duniya kowa ya sallama. Duk wata wayewa ba irin uzurin da basu kawo ba suka ce ai kasar tana da yanayi na zafi waɗanda za su zo ƙwallon nan akwai waɗanda ba sa iya abin nan wasu ma kasar su duk kankara ne suka ce za su yi producing sanyi a kasar gaba ɗaya. Za su samar da sanyi kuma wanda zai yi daidai da kowane ɗan malafar uba. Ku ya haƙuri. Gaskiya ne. Wallahi malam. Wallahi haka suka sa wasu bututu ne na AC a cikin menene a cikin stadium ɗin. Wallahi ba kankara yake sauka a ƙasar ku ba ko duwatsunta ne yake sauka wannan sanyin ya ishe ka. Kuma kowace kujera jaka ake ajiyewa Allah ne kaɗai ya san me yake cikin jakar. Kana zuwa jakar taka ne kai da ka zauna akan kujera kowa da tasa kuma su ba bakake bane irin mu wannan yazo ya dauki ta wannan ya dauki ta wancan ya hada kwaya tara jaka ce ba ko Allah ne kada ya san me akwai abinci akwai wade ne akwai waye kana zuwa in ka zauna sai ka dora akan cinyarka ka bude ka ga duk abin da yake ciki na amfani yanzu kai amfani da shi ne sai ka koma gida ka tafi da shi gida sun gama da duniyar arna wallahi malam. Sun gama da duniyar arna. Ƙwallo ce amma yanzu ta koma musulunci. Jiya wani yake gaya min yake ce min ana cikin ƙwallo suka ce to lokacin sallar juma'a yayi. Aka ce liman wuce gaba aka yi sahu aka yi huɗuba a filin ƙwallo. Dolan su suna ji. Su Ronaldinho su wacce sheganta kuna mina kowa san da ya kasa kunne ya ji innal hamdalillahi. Wallahi tallahi malam. A kira sallah daga lokaci yayi za a tsaya dole a kira sallah abun nan haka ake bukata duk abin da ka tsinci kanka a ciki kai islamization din wannan abu ka musuluntar da shi kai amfani da shi wajen yada addini. Kasar India ta kori Dr. Zakir Naik jama'a saboda yadda yake yada addini sai ga yanzu an bawa Dr. Zakir Naik fili yazo ya baje kolin wa'azi suna nan sai tambayoyi suke yi ana ba su amsa suna ta musulunta.
ina jin maganar Dr. Babe Sule yace yana analysis akan wannan matsalar, an gayyace filin birgimar hankaka, yana cewa wallahi tallahi tun da ake ba a taɓa yin gasa da ta ke ɗauke da jihadin yaɗa addini a duniyan nan gaba ɗaya irin wannan gasar ba. In kana jin jihadin yaɗa addini, dan yanzu jihadi ba da makami ake ba, kabar waɗannan 'yan malafar uba da suka higa jeji suna ta kashe mutane, wannan ba su san me suke yi ba. Asalin jihadi shine da irin wannan siyasar duniya, da haka ake yaɗa addini. Kai amfani da siyasar duniya, me duniya take ji da shi, to kai amfani. Yanzu a cikin taruka kaf na duniya babu taron da yake tara dandazon jama'a irin taron kwallo. Ba wannan taron a duniya kaf, to a ce kayi amfani da shi ka yada addini, ai fa lillahi alhamdu wal minnatu. To wannan shine, don haka duk wani abin da zaka yi a rayuwarka, ka bai abin da ya kamata ka kalla ko kai tunani shine me addinin ka ya karu da shi, ya amfana da shi. Allah ya shirye da mu.